To fa mai sauraro cikakken bidiyon hirar wato Muhammad Bazum da kuma irin ci gaban da zai kawo nan da shekaru biyu masu zuwa. Tursasa wasa ce ko kuma wance matsanan da yayi ne yasa wato kasar Faransa suka nemi su masa juyin mulki ko in ce sun masa juyin mulki yayin da yanzu kasar tana cikin wani hali yaki ake baka kautawa. Kamar yadda zamu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko ko kuma in ce ka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka samu ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun daura. Samu guri ka zauna ka haƙa kunnuwanka ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro. Barkamu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rata mai albarka. Labarai da madaman su. Kamar dai kullun yadda wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leko zazzafan bidiyon wato shugaban kasar Niger wato Muhammad Bazum wanda yanzu akan sa ne ake ta cicikuce a kasar ta Niger. Idan za ku tuna a baya yayi magana akan cewa za su canja kuɗin su na shekara 2 domin samun marwa da ƙasar su yanci su ne da amfani da wato kuɗin Faransa da kuma wasu maganganu da yayi akai. To hakan me yasa shugaban ƙasar Faransa suka yi abin da suka yi dan ganin cewa sun tunkube wannan ban Allah da kan kujerarsa ta mulkin ƙasar ta Niger. Da farko yayi magana akan canjin kuɗi, hujja ta biyu kuma da suke amfani da ita. Idan za ku tuna a baya mai girma wato Aliyu Dangote ya buɗe refinery a Najeriya wato matatan mai, yayin da bayan ya tara al'umma za a buɗe wannan matatan mai sai wato shi Bazum shi ya fara buɗe taron da addu'a. Ba ya buɗe taron da ya da addu'a shine matsalar ba, wai dan bai magana da yaren Faransa ba, yayi magana da Hausa, dalilin da yasa kenan suka kullaci wannan bawan Allah. To mai sanar ku kasance da mu a cikin wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa domin samun zafafan labari. Subscribe, like and share. Mun gode.